Al'ummar musulmi a sassan duniya ciki har da jihar Borno suka gudanar da bukukuwan tunawa da ranar haihuwar fiyayyen halitta tsira da amincin Allah su tabbata gare shi wanda aka fi sani da Maulidi. A jihar Borno ma dai an gudanar da bikin ta hanyar gudanar da addu'o'i, taruka na addini game da karatun yabo ga fiyayyen halitta, yayin da malaman addini ke kira ga al'ummar musulmi da su yi koyi da kyawawan halayyarsa. Ga al'ummar musulmi a jihar, wannan rana ta kasance dama ce na karfafa imani da inganta haɗin kai da kuma zaman lafiya tsakanin al'umma. Wani malamin addinin Islama ya bayyana muhimmancin Maulidi tare da kira ga al'umma su yi koyi da kyawawan ɗabi'un fiyayyen halitta, musamman ma tausayawa da kuma haƙuri da juna. Shi maulidi aifuwa ne kamar yadda aka sani, ma'anan maulidi aifuwa ne. Amma in an ce maulidi aifuwa, nuna farin ciki da aifuwa ko zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi ko baka tara mutane ba, ko a gidanka wannan wata in ya shiga, in ka yi farin ciki da samuwar wannan watan, to kana da lada sakamako babba a wajen Allah. Balle ma kai ka nuna farin cikinka, wajibi ne ga musulmai kowaye kai in dai musulmi ne ka nuna farin cikinka da samuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Imani ɗaya daga cikin ku bare tabbata ba sai wannan mutumin ya so ni fiye da kansa, fiye da yaransa, fiye da mamansa, fiye da babansa, fiye da dukiyarsa, fiye da garinsa, fiye da komai da komansa. Wasu mazauna birnin Maiduguri sun bayyana yadda suka gudanar da bikin Maulidi na wannan shekara. To gaskiya mun yi Maulidi lafiya kalau. Dama Maulidi wani abu ne da yake tuna mana da haihuwan fiyayyen halitta Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya mun je mun ga abubuwa da yawa, mun kwana a wurin, mun yi su ziyara, mun yi abubuwa da yawa. Allah ya maimaita mana wani shekara, ya nuna mana shekaru da yawa yanda ake gudanar da bikin Maulidi lafiya kalau. Allah ya kara mana son fiyayyen halitta Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A gaskiya an gudanar da bukukuwan Maulidi lafiya, gashi alhamdulillah mutane da dama musamman ma al'ummar musulmi gashi an gudanar da shi, an yi kasidu, an yi addu'o'i, an yi ba abin da dai abin faɗa dai sai mu ce alhamdulillah, mun gode kamar yadda muka taru lafiya. Allah ubangiji ya sa mu wase lafiya, wayanda suka zo daga wani uwa duniya Allah ubangiji ya mayar da su gidajen su lafiya, musamman ma mu da muke cikin birnin Maiduguri Allah ubangiji mayar da mu gida lafiya. Muna alfahari da wannan wata sosai ma, musamman ma ga yabon annabi da aka yi da dai sauransu sallallahu alaihi wasallam. Yayin da jihar Borno ke shiga sahun musulmi a faɗin duniya wajen gudanar da Maulidi, wannan biki ya kasance muhimmiyar tunatarwa ce, hanya mafi kyawu ta girmama fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umar Abdullahi, FVM Hausa International.